Lallai akwai abin mamaki a duniya. Wannan wani bature ne wanda ya ji labari a Qur'ani an yabi tururuwa kenan, wanda ya ce baya zo ya yi bincike akan tururuwa, inda ya narka dalma ya zo cikin wannan gidan tururuwa yake saka dalman nan. Dalman ya tsinke sosai wanda zai shiga ko ina a cikin wannan gidan tururuwan kenan kamar kuke gani. Yanzu yana sa dalma a cikin gidan tururuwa don ya tabbatar da bincike, wanda in ba ku manta ba Allah ya yi magana akan tururuwa a cikin suratul Naml, wanda sura take da shi guda a cikin Qur'ani, wanda inda Allah yake magana akan hatta idza atu ala wa'adin naml har zuwa ƙarshen ayar. Nan bayan ya saka dalman ya tabbatar da ya shiga ko ina a cikin wannan gidan tururuwan kenan, ya zo yana sa ruwa don dalman ya samu ya sanyi ya tone wannan gidan tururuwa kenan. Tururuwa in ba ku manta ba dabbobi ne wanda suna da hikima da basira, wanda kuma suna da tarihi gaskiya mai kyau sosai. To a nan yana bincike a gidan tururuwan bayan ya fara tono yanda tsarin gidansu yake. Tsarin gidan tururuwa yana da abun mamaki sosai kamar yadda za ku gani a ƙarshen wannan bidiyo idan kun bibiya ƙarshen bidiyon kenan. Za ku ga yanayin yanda tururuwa suke structure na gidansu, wanda already tun kan ɗan adam ya fara gidan sama masu already daman suna wannan gidan sama su yi falo su yi design mai kyau dai, wanda inda za ka dinga bincike akan yadda gidan tururuwa suke gidansu gidajen sama, wanda in ka kawo a wannan zamani wanda za ka kawo gidan sama ne wanda ba a taɓa gani ba, wanda dama already shekara 2000 baya suna gidan sama mai kyau suna abubuwa nasu a kan tsari tururuwa, wanda daman Allah ya yabe su a cikin Qur'ani. To in ba ku manta ba a nan yana tonon can cikin tururuwa gidan tururuwan inda fadar shugabansu take, wanda daman su ma suna da shugabanninsu, suna da matayensu, suna da sojojinsu, hatta sojojinsu a cikin tururuwa idan ka yi bincike zaka tabbatar, wanda duk sanda ka je gidan tururuwa idan ka duba a cikin tururuwa wanda akwai wanda zaka dan ganin su da kaman kaho a kansu, to wannan su ne wanda sojojinsu na cikin tururuwa kenan. Yanzu wannan kun lura ya toni gidan tururuwa wanda kun ga ya fidda shi, wanda zai je wanke shi, kun ga kalan yanda gidan tururuwa suke tsare su, kun ga gidan sama ne mai kyau wanda daga sama za ku ga fadar shugabansu, wanda bayan kun ga ya wanke ya zo yana shutawa, kun gani ya tabbata tururuwa tana da falala gaskiya sosai, tana da wani baiwa wanda Allah ne kawai ya yi mata. To wanda in ka shiga wani gidan tururuwan ba kalan wannan gidan za ka yi ba, kuma gida ne mai kyau. Yanzu ku duba wannan gidan Allah yanda ya kyau. To ya yi kyau, ku yi like ku share, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kalan wa'annan wanda za ku sha mamakin abun al'ajabi na duniya. Thank you.